ina masu daraja zo za mu Abuja bar dole da ayyukansa dan yayi musu karya ina masu daraja zo za mu Abuja ku bar dole da ayarsa dan yayi musu ƙarya ina masu daraja ku iske mu Abuja a bar dole da ayyukansa dan yayi musu karya ina masu daraja ku bar dole da ayarsa dan yayi musu ƙarya To masu sauraro inda ke nan mawaƙin nan babban shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara yake yin waƙar habaici ga Dr. Rabi Musa Kwankwaso da kuma Abba Kabir Yusuf wanda yake shi ya kasance mawaƙin abokan hamayyarsu a gurin kada ƙuri'a ta zaɓe. Masu sauraro idan ya kasance wannan shine karo na farko na zuwanka wannan tashar tamu ta AD Multimedia tashar mu mai albarka ka danna mu subscribe kana kada da alama kararrawa domin samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun dora. Suke tambaya ta wai shin me ya da Dauda Kahutu Rarara da injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Zaune ya kada abba ba saman ba kasan ne babu kenan gare Masu sauraro kamar da kuke ji babu wani babban kwakwaran dalili da ya haɗa su da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kawai dai hamayya ce da tasu bata zo ɗaya ba a siyasa sannan kuma duba da lamari cewa shi Dauda Kahutu Rarara ya kasance kamar mara tarbiyya za a ce masa a jihar Kano ya shigo garin Kano ya zo daga garin Katsina ƙauyen Katsina ya zo birni ya waye sannan kuma ya kasance yana zage mana shugabanni amma kace ana wata ga wata yanzu a cikin al'umma akwai wanda ya taba ji Rarara yayi waka ya zagi tsohon sanata na Kogi State wato mai suna Dino Melaye wanda ya ce da Rarara muddin ya sake waka ya sa sunansa ya aibata shi ko kuma ya zage shi abin da ya kama da haka ya shirya batar da shi ko kuma ya halakar da shi a kowane irin lokaci. Jama'a wannan dai da kuke gani sunan shi Dino Melaye, kowa ya san shi, tsohon jan wuya ne. Billahi la ilaha illa huwa yayi magana akan Rarara mawaki ya ce idan Rara ya sake daidai da ƙwayar zarra yayi waka ya ambaci sunansa ya ci mutuncinsa ko kaɗan wallahi sai ya taɓe shi, sai ya batar da shi, sai ya sa ya yi dana sanin fara waka ma a rayuwarsa. Dan Allah jama'a tunda kuke kun taba ganin Rarara ya yi waka ya soki Dino Melaye a cikin wakan shi? Sauraro idan ya kasance wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka ta AD Multimedia ka danna mana subscribe kana ka hada da alama kararrawar sanarwa domin samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun dora. Dai wannan lokacin zamu samu ku ci gaban rahoto na Dauda Adam Rarara inda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya tsuru idanu yana jin wannan wunin da Dino Melaye ya yi gare shi. A har wa yau babu wani daya daga cikinmu da ya je waka ya zagi Dino Melaye. Wannan al'amuran za mu yi amfani mu san cewa raini ne dama da raina al'umma da kuma rashin da'a ya kawo wannan al'amura da yake yi kuma idan mun duba baya za mu ga duk garinsu duk mutanen kirki ne baya zagin kowa mutumin kirki ke kiransa su masari babu wani abokin hamayya baya zagi bai taba yin zagi ba a garinsu yake nuna mana cewa mu din mun yi sake ne har ya zo ya raina mu dan zaki ya girma ya zo yayi wayo ya fi mu ganin ya raina mutane ya raina al'umma ta masu kallo da sauraro kar ku manta da danna subscribe kana ku hada da alamar kararrawa sanarwa mun gode.